so makaho ne ba shi da babba da yaro. Dalla wannan haka yake, hakika so makaho ne ba shi kyale babba ko yaro, amma in ji fasihin mawaƙin namu AFFAN a wannan shekarar bai yi wasa ba. Yaron taɓo muku zafafan fayafayan waƙoƙinsa na daga cikin Makahon So album. Kware kuwa ina masoya masu son jin waka a cikin salon zamani, to ga fasihin mawaƙin namu ya bata hankalin dare domin ya ga ya nishaɗantar da masoyansa kuma ya kawo musu abin da za ya gamsar da su. Siyasa ya haɗa wannan kundin album ɗin mai suna Makahon So. Sai ma kun kasance da waka mai taken mahaƙurci, a inda fasihan mawaƙan suka ba da gudunmuwarsu. Aliyu na ta Show AFFAN a ƙarshe ita ce mai taken mahaƙurci. Bara mu ɗan lasa muku. Kowane babba da kankare ne, mai haƙuri a jinsin mutane. Show mu je zuwa. Mai nazari ta mabuɗin kunne. Lallai. Wani ya so kama nasara ne. Lallai. Shi maki abin ai gudu ne. Sai AFFAN a ƙarshen su. Komai lokaci ne masoya. Lallai. Sai ka kai kakan kwashi gayya. Lallai. Har ma kanka ayyo gamayya. Madalla. To, ina mai sauraron da ke son kasancewa da abin sauraro. Kasance da zafafan fayafayan kundin album ɗin Makahon So domin sauraron abin sauraro. Hakika AFFAN Katsina ya tanadar muku abin sauraron da zai gamsar da abin sauraron naku. Kada dai ku bari a ba abin sauraron naku labari. Babu kiɗan ango shi da amarya, ga ango nan gefe gasa amarya, mun muku murna. Aya, ango amarya yau dai soyayyar ta yi rana, kurke amanar juna yau dai wannan haka yake. Hakika ga mai neman zafafan fayafayan album ɗin Makahon So na AFFAN Katsina, hakika za yi saki kundin album ɗin a ranar 1 ga watan Jun da misalin karfe 8 na dare akan YouTube ɗinsa Real AFFAN TV, ko kuma a manhajarsa ta WhatsApp. Ku tuttuɓe su a kan lambar waya kamar haka: 070 77 74 5159 a ƙarshe. Kar ku manta zafafan fayafayan album ɗin Makahon So to tabbas guda 10 ne, top 10. Hakika Makahon So album na AFFAN Katsina a radu mafi mishkila ni na bece. so makaho ne ba shi da babba da yaro.